zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan dabo matashi na matasa Kano ta dabo tumbin giwa mai dimbin al'umma, dimbin arziki da dimbin matasa. Kattafariyar jihar Kano na tsananin kishin ruwan samun jajirtaccen matashi na matasa da zai ja akalarta zuwa ga tudun mun tsira. Shi yasa ma hangen manazarta da waɗanda suke yi wa Kano fatan alheri suka hango Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, matashin da ya shura wajen taimakon al'umma, taimakawa ilimi, raunana da waɗanda ba su da galihu da dukkanin al'umma. AA Zaura babban burinsa ya saita matasa, ya canza rayuwarsu zuwa kyakkyawar alƙibla, ya ga jihar Kano ta ƙara bunƙasa da sake yin fice a faɗin duniya. A dan haka ne lokaci yayi da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, dandazon matasa da sauran al'ummar jihar Kano ke bikonsa da goyon bayansa ya zo ya fito takarar gwamnan jihar Kano a kakar zaɓe mai zuwa. Haka yake, idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Lokaci yayi. Tabbas lokaci yayi, kwarai kuwa lokaci yayi. Matashi ne na matasa ne. Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kankat. AA Zaura zaɓin kanawa. AA Zaura gwamna mai jiran gado insha Allah. AA Zaura alkari ne. AA Zaura kankat. Ko ba a faɗa ba an tabbatar AA Zaura masha Allah burinsa na takara ba don tara abin duniya bane, domin Allah ya bashi ta kowane bangare sai dan kishin matasan jihar Kano da al'ummar ta baki daya. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ma ya ce wannan zauren alheri ne. Wannan zauren shawara ne. Wannan zauren matasa ne. Wannan zaure ne na hikima. AA Zaura zauren alheri ne. Wannan gudunmuwa ce daga Darakta Ismaila Khalil Ja'in Mahi a madadin Kannywood Celebrities for AA Zaura. sai zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske